a duniya ba mai da ko masaki je ka bincika kai tambaya ba a rena waken asali. Na yi nazari a duniya ba mai da ko masaki je ka bincika duniya ba a raina waken asali. Mun yi nazari a duniya ba mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Farkon lamari sai na kirawo ilahu mai bani kuɗi, shi ka bani komai a rayuwa dan jalala karo mini buɗi. Na taho da ɗan koko na bara kun sani fa ba ni da kauɗi ba ni rena kowa a duniya kar mu rena mai ɗan kwali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Sai na yi dubu na salati gun rasul mai kyan haiba, sayyidina Umar Abubakar Usman mai kyan asali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Sallama nake al'umma zan so ku gane da manufata, zan yi tsokaci ne akan waka so nake ku saurare ta. Na sani akwai wata rana za ta zo kuna kewa ta yau da gobe ce za ta raba yan uwa gare ni yan asali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Magana nake akan waka wasu ma a baya can sun yi kuma sun yi ne akan shauki duniya face mai yayi. Bai dukan da zan yi in tsara za ni so a ce duk sun yi yan uwa ku so mawakan ku za su ba ku sakon asali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Na sani da waƙoƙi da yawa kar ku sanya waƙar baza, duniyar nishaɗi waka ce ita ko alawa sai soza. Sha'irai da dama ku sani sun yi baitukan su ne tsantsa, kun rasula abban Fatimatu Zara ce fa mata ga Ali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Na yi nazari a duniya ba kamar iyaye mata tun muna cikin zane suke ba mu yan ruwa mun sha gata. Zane so a ce mai saka iya gunsu tun da ya inganta yan uwa nasiha ce ku rike kar mu rena mai dan kwali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Zan yi tambari akan wasa kun sani akwai wasan asali, duniyar mace wasa da miji ita ce fa wasan asali. Shugaban mu yayo ba hobi dole ne fa in yi misali, in ka je gida kai tambaya ba a rena wasan asali. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Zan kira kananan mawakan mu ba ni so kuna gaugawa, so nake buga na waka tamkar ada shaga ka zubawa. Hakuri ake kafin ɗauka shi yasa nake tunatarwa ran da kai waka in tafashi za ka zo kana yin tsalle. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Ya ci gare ne mai waka ban iya ba koyo ko nake zana aje baiti na jama'a kar ku manta mai yin wake. Addu'a iyaye ke bi na shi yasa nake yin shauki ni da ku fa soyayya ce har ta sa nake maku tsalle. Mun yi nazari a duniya ba a mai da ko masaki je ku bincika a duniya ba a raina waken asali. Na yi nazari a duniya ba mai da ko masaki je ka bincika kai tambaya ba a rena waken asali. Na yi nazari a duniya ba mai da ko masaki je ka bincika duniya ba